Ku zan kyautata musu yan maza ku kyautata, ku zan kyautata musu ko ku gana da Ahmada. Mu zan tuna ce da gwanta rana tana hita, aka maga yau da sai Muhammada. Ba ta ƙara yin magana da kowa ba taliki, ga yau sai mallahi ku ga sai Muhammada. Abokan batunka basiru tare da amsaru, idan ka zamo a cikin jama'ar Muhammada. Idan ku na kiri da munkaransu ce maka, miyagun mala'iku ka ce Muhammada. Saraki da fada da ƴaƴan sarakuna, mu bauta ma Allah ko mu gana da Ahmada. Makamman mu arwala da sallah da ta zabaka, salati shizan birnin mu ga makiya Muhammada. Walakanta mallam mai mutu ba da yi nasa, kina ɓata ko duniyan mu balle ga Ahmada. Uwayen mu malaman mu ku mini gafara, ku tanye ni don Allah kirarin Muhammada. Wana zama ma bagare kuna zama zagaya, ku ban ragwama in jabura kala Muhammada. Mutum ya kamata shi zan tunane da zulumi, rashin tabbata ko muna kai ga Ahmada. Mutum ya kamata shi zan tunane da zulumi, ga ciyon hitar ke tuniya Muhammada. Mutum ya kamata shi zan tunane da zulumi, ga wanki na gawa tsarkakan mu Muhammada. Mutum ya kamata shi zan tunane da zulumi, ga ɗauka zuwa kabri karake Muhammada. Muhammadu mutum na mai siwayen mala'ika, da samu hakikan Rabbana sai Muhammada. Wake awan rerai ga farfajiya ta sa, yabo na saya hikasa yawa si da Ahmada. Wake awan gwalbi ga faifaya ta sa, yabo na saya hirwa yawa si da Ahmada. Nufata yabo Allah ko ya cika mini, kwa kyautan yabo na wanda ni wa Muhammada. Ka gafarta mallaman mu Allah ku rabana, ka kyautan yabona wanda ni wa Muhammada. Ka gafarta kakannin mu Allah ku rabana, ka kyautan yabona wanda ni wa Muhammada. Uwata ubana jalla kai musu gafara, gami da sarakun masoya Muhammada. Ka gafarta dan